wai yau ni za a ma gorin mota. Da Allah masoya ku ya kuni yau ban samu sallama ba. Assalamu alaikum jama'a. Yau ni ne ake ma gorin mota. Wai ba balaye yana da mota. Mazaje yana da mota. Idris Madaki yana da mota. Ai su ma motocin su ba su suna an kai. Shi da nake da idi masna mota da kanta da ta gane shi ta san kowa ne da ku da ma wane suke kuke hawa da idi masna kamfani ce kawa ya tai Dubai ya tai France ya tai America ya yi kuma ni mota ni za ku yi ma wani mota idan ka komo bakanda uban mota kakan mota mota ma da kanta ta san matsayin shi in ka zo da mika uban mu bai sha na kukan mu ka zo gidan mota to ne ku ne kuna da ji idi masna da mika da bakanda kuna da ji an mini goni mota kuma na san inda kuna raye ba mota ba jirgi ma na kuce tunanin shi kan mai da ji sarkin waka shi ya gaya muku da ya zo wurin idi masna kuɗi ma muka bashi yana ci ku tambaye shi ya ba ku labari na ma ta